Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ana so mu ji cikakken sunanka. Sunana Sayyidi Usman. Malam Sayyidi mun gan ku fito ga kunan da mata da yara da ƙanana. Da wasan dalilin fito ku shi so mu san dalilin fito. Alhamdulillah dalilin fito mu shine Muzaharar ta Ashura tsawon shekaru ana yi a matsayin tarihi. Ita Ashura tana nufin lokacin da aka ji kan manzon Allah a wani wuri da ake kira Karbala. To muna tunawa da wannan duk shekara yayin tun daga wata lokacin Imam Kumaini Kudur Sarhu shine ya ce mana ya assasa wannan da Quds da kuma cewa Muzaharar Ashura a ko'ina ana yi. To alhamdulillah shine alamin zangon da muka fito ɗaya bayan ɗaya da 'ya'yanmu da mu da kowa har ma da masu tafsiliya da suke wasafta abin da ya faru a irin kisan da aka yi jikan manzon da sauran iyalan gidan manzon Allah. Okay, to insha Allah akwai wanda suke ganin kamar cewa hakan bai dace ba, wani kirkiya zaka musu? Na'am, to abin da zan kira gaskiya fahimtar su ne, kuma inda suna kawo hujjoji ne na cewa kila a irin wannan rane ko wasu abubuwa da suka faru na murna, to amma ko da su wayanda suka faru garsin suna raye za su taya manzon Allah jaje ne da irin abin da ya samu manzon Allah, domin idan yanzu kai ne akan kai za a ce an yi maka haihuwa a yau za a yi suna sai aka ce mahaifinka ya rasu, to yanzu a cikin wanda za ka yi murnar suna ne ko kuwa za ka yi murnar jaje mahaifinka ya rasu? Kaga za ka yi murnar jaje mahaifinka ya rasu yanzu ya fice wancan murnar da kake yi. To insha Allah akwai masu wanda suka dauki wannan rana a matsayin ranar farin ciki, suna azumi na cika ciki, to su kuma wannan a wani matsayi kake kallon su? To a matsayin tarihi dai shi a wannan ranar babu azumi din, don su ma suna faɗin cewa Yahuda ake azumin mai manzon Allah ta da su alƙawari suna yi, amma sai ya yi gurin wai da shekara ta zagayo yana nan zai yi. To ba tarihi babu inda ya kuma inda ya ce a yi, sukan yi ne, amma mu akan kama baki na irin wannan ranar domin tausaya wa su iyalan gidan manzon Allah daga nan har zuwa lokaci ka dandani irin abin da suka dandana, domin cewa kana buƙatar Allah tashe ka tare da su, kana tausaya musu da abin da ya faru da su. Insha Allah muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.